yaban da zan rabbi ka wanke zuciya. Na bi ka zazzaki ya garkuwar ma'aiki gwarzo na zariya. Ya rabbi yo salati ga rasul dan kwarai, manzo Muhammad da in an bincika sarai, in an yi bincike domin shi akai tsirai. Ya mai garin maka kuma shugaban halitta mai kyau da kwalliya. Na bi ka zazzaki ya garkuwar ma'aiki gwarzo na zariya. Ya shugaban halitta a tawajjahu bika, inda rabbi sannan inni uhibbuka. Ka roƙi rabbana ni in samu tsarkaka, rana ta lahira kowa ya ganni fuskata na ta walƙiya. Na bi ka